iyaye mata na kira, kuwa Allah da Muhammadu kuran ba yara nonon uwa. Ta'ala sarki mai ba da baiwa, taimakar ka ban falala, waka ce zan biyawa, kai nai mugun aboki, rannan ya sa na faɗo daga bene ba da shiri ba. Salati Allah ka daɗowa mai basira da yadi sadati Allah da duk ahalinsa da mai san su za ya samu riba ba tare da shan wuya ba. Ayyukan kirkin da kayo baya yabawa, baya fadar su, bai so ya ji ana ta cewa, yau dai kayi abin yabawa. Babban burinsa shi ya ga san baka da a matsayinka na ɗan adam mai kuskurewa, da kai kure sai ya je ya ɗauko amsa kuwa, yana ta shela yana sanar da duka kowa, abinda mai yake so ya ga san baka da haiba.
da mugun aboki. Mugun aboki na gane shi bai da kirki. Kwarai na gane shi bai da kirki. Mugun aboki wai sa yaro ya kuna, wai sa yaro ya faɗo daga bene ba da shiri ba. Kafin na ƙare ɗan uwa ga ta aliki, ka san da wanda ya kamata kai aboki, don kar ka ɗau sirdin da ake ɗora wa doki, ka je garin gaggawa ka ɗora wa jaki. Mugun aboki wai sa yaro ya kuna, wai sa yaro ya faɗo daga bene ba da shiri ba. Don haka in za ka yi aboki ka kulawa, ka san aboki mai ilimi kuma mai nutsuwa, da za ya so ka a kowane hali ba tsayawa, da za ya so ka a kowane hali ba gushewa. Mugun aboki wai sa yaro ya kuna, wai sa yaro ya faɗo daga bene ba da shiri ba. Mugun aboki me sa ya